Allah zai biya gai. Kalle yacce na sai wata waya. Na je Lego na kwana 30 annan na da kudin wayan. Allah wallahi. Gaskiya fa kayi ko. Fa tana da kyau fa ta fa kusan 30 wallahi wai ta yi. Na ga ma tana yi fa. Allah zai biya wallahi. Ka gane gai ko dan duba ta kaga zai yi. Za mu ganta za ta yi wallahi wai fa ta yi ba wani. Kai wannan fa mawaƙin yana burge ni. Rannan ma arewacin ko sai da aka yi ras. Na ga ma duk duniya ga ne yana burge ni. Allah wallahi. Wai fa ta yi. Ka sani. Baba wallahi gari ya cuta kwaɗayin zakara nake. Ka ce me zakara? Wallahi kwaɗayin zakara nake. Ya kake haka harkar nan tamu ka san dai boyayya ce harkar sata ce. Koya wanda za ya mata ya sarau ko ma nawa muka samu. Kawai mu je mu abin nan ninsa ko da yake garin nan za ka ɗan zaga mana ka ɗan leka duk wanda ka gani sai ka yi kai mun magana ko ya miyo kansa ko ma me sai an kwaci. Kenan me gida. Kai to wannan ya aka yi ne Wani ga tuta sai kallon ya ke yana. amma kyale shi ko da me yazo iya wuya kai kuna ta mana bace ba Allah kun ga fitsari ma yaje ai cika wai sai ashe wannan ban Allah ashe ba ruwan shi nake ba wannan abu Dole ma in baka labari ba. Wallahi ina zagaya bayan ga wasu da waya. Suna selfie. Kuma kakkacewa waɗansu manya yara ne. Za su yi kwace, za su yi daɗi. Kai. Har da wani fariyan da kasan ɗan turawa. La haka muke so. Ai yau dole in ci zakara. Za mu laza. Dole in ci zakara yau. Za ka ci zakaru ma. Gida, wai me ne? Kawai mu dora. Kawai mu wari. Kai dan ba'ura an san na raina yaran. Kawo ta bane me kuke yi ne? Ungwara. Yan mutum kuna ga wani dan sinan yadda ya sai raina mana. Ka sanya za a yi dan ba'ura bara in zagaya nan in je in dawo. In ji da su. Ya kake? Da tafiya za ka yi. Wai to wai da. Wa. Sababbin shirye-shiryen mu ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa ku kasance da kun tau da Fafa Comedians TV mun gode.